Assalamu alaikum. Insha Allah za mu yi bayani yadda za a yi participating na KYC na Kekko. Daga fari mutum zai shiga menu gashi nan a sama, sai ka taɓa wannan wajen da aka rubuta account, zai buɗe maka ga nan username ga email ga link, sai kai scrolling zuwa ƙasa ga nan bayanan sau uku ne kawai za su baka dama ka saka KYC naka. So ka karanta bayanan nan da kyau. Hoto na farko za ka saka hoton ID card naka ne gaban shi, na biyu kuma bayansa, sai na uku za ka ɗauki hotonka fiskanka da ɗan takarda ka rubuta Kekko da kuma ID card ɗin naka. In dai ka saka su daidai, nan da wasu awa zai rubuta ma verified. Sai yanda za ka yi adin ɗin wallet naka, za ka shiga MetaMask, ka shiga menu, ka shiga browser, sai ka rubuta scan.co.org, ka canja shi zuwa Core Network kenan. Kamar ya haka kenan, wanda in ka shiga za ka yi scrolling ƙasa, ka je ka danna add Core Network, zai nuna maka approve, sai ka danna approving kamar da yadda muke mai da shi zuwa Core Network ko. To kun ga nan ya dawo. Idan account ɗinka da shi kake airdrop na ko, sai ka canja shi, sai ka rubuta kekko.io, shine website nasu a cikin MetaMask ɗin naka kenan. Zai buɗe maka, sai ka shiga menu na Kekko ɗin kenan. Idan ka shiga sai ka danna airdrop, wannan na farkon. Idan ka danna airdrop zai buɗe maka wannan wajen, sai ka taɓa login ɗin nan gashi nan a sama, sai ka saka username naka da password naka na login kenan. Idan ka saka sai ka yi login, zai kawo ka nan, sai ka ga nan inda aka rubuta connect wallet ɗin nan ka taɓa, za ka haɗa wallet naka kenan. Idan ka saka ka sa wallet naka, kana sawa zai nuna maka cewa 15 August za ka yi withdrawing. So sai in ko kana so ka yi ka sayi ICO pre-sale kenan, za ka shiga ICO ɗin nan, zai kawo ka nan, sai ka yi connecting wallet naka gashi nan a sama. Idan ka yi connecting wallet naka, sai ka saka adadin da kake so ka saya. Kowane ko ɗaya zai saya maka Kekko 500 ne. To Allah ya bada sa'a.